halayya ta zar kuɗi mai kuɗi ga fitina kuma ga kuɗi mai kuɗi wayo mata mai kuɗi mai kuɗi mata mulkar mai kuɗi mai kuɗi na gobe kana ɗakin kuɗi mai kuɗi a jibi kana ɗakin kiɗi mai kuɗi rawa sai mai kuɗi farin gida ɗakin kuɗi wurin zama kantar kuɗi gashi kana son mai kuɗi gashi ana maka gargaɗi ce halayya ta zar kuɗi soyayya ta ni na ce dan Allah ba na dubin kuɗi mai kuɗi zama da albarka na ce nufi ba na fuskantar kuɗi mai kuɗi ɗaya na albarka na ce nufi ba na Naziru mun ji waƙar ka ta mai kuɗi to kuma insha Allah ni ma na taho takanas ta Kano zan nuna wa al'umma na arewa da kuma mutanen duniya yadda za ka bi kai kuɗi ka siya gida da mota. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Ina wa al'umma ɗan uwana musulmai fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da yawa za ku ga na nuna mutane za su yi kuɗi a cikin wannan harka to alhamdulillahi tabbas mutum zai kuɗi amma idan har ya biyo mu daki ya tsaga hanyar ta yaya za a yi kuɗi. Wannan channel mun buɗe shi ne ba don komai ba sai don mu samarwa da matasanmu aikin yi duba da yanayin da ƙasarmu ta lalace ba mu da wani aikin yi to insha Allahu da wayar hannunka za mu samu maka aikin yi da wannan kamfani mai albarka wato Jia Lifestyle. Jia Lifestyle wani sabon kamfani ne wanda da yawan mu daga ciki wasu sun san sa wasu kuma na san ba su sani ba don ba ta da za a ce abu kowa ya riga ya sani. To alhamdulillahi waɗanda ba su sani ba insha Allahu ku bibiye mu a cikin wannan tasha za ku san menene Jia Lifestyle kuma ta yaya za ka iya siyan gida da mota a Jia Lifestyle a cikin 'yan watannin da ba sa da yawa. To alhamdulillah wannan kuma suka riga suke a cikin wannan kamfani to alhamdulillah wannan channel za ya ɗauki nauyin taimaka muku wajen nuna muku yadda za ku wasu abubuwa a aikace ba murya ba a bidiyo za a ke nuna muku ga yadda za ka yi kaza ga yadda za ka yi kaza ko account ɗinka ya samu matsala za ka gyara insha Allah kai mana tambaya za mu maka bidiyo guda wanda za ka ga yadda za ka gyara account ɗinka a ƙarshe. Da kuma mai son yin siyan package ko voucher ku yi haƙuri wanda ba su san da wannan tsari ba to insha Allah ku bibiye mu a cikin wannan tasha mai albarka za ku san menene Jia Lifestyle. Ni dai burina idan yau ne farkon zuwan ka da Allah ka daure kai mana subscribe kuma ina ba ga dukkanin wanda ya ji wannan bidiyo na shawaran tabbas lallai yayi ƙoƙarin bibiyar mu domin ganin wace hanya ce wannan wacce za mu siya gida da mota mu tara mata to alhamdulillah hanya ce da ta ɓullo mana sabuwa dama ce idan kuma ka bari ta wuce ka wannan ruwanka ne amma yana da kyau a ce ka shiga. Wannan channel namu za a fara darasi ne tun daga yadda za ka yi rijistar Jia Lifestyle har zuwa gurin da za ka yi verification zuwa dukkanin wani abu da ya shafi Jia Lifestyle in Allah ya so ya yarda za ka san shi ta ƙarƙashin wannan channel namu kuma wannan channel namu za ya fara darasi ne a ranar Monday mai zuwa. Ranar Monday mai zuwa muke sanin karfe 8 na dare wannan channel namu zai fara ɗora darasi. Zai fara ne da bayanan shugabanninmu wanda suke a nan arewacin Najeriya da kuma state gaba ɗaya sannan kuma ya dawo ya nuna mana yadda za ka yi rajista da yadda za ka yi komai da komai. Burinmu dai kawai idan yau ne farkon zuwan ka kai mana subscribe ta yadda da mun zo ka danna ƙararrawa da mun zo fara aiki ran Monday kai ma YouTube su sanar da kai cewa Jia Lifestyle sun fara koyar da darasi sai ka rinka shiga kana kallo
domin ka taimaki kanka da 'yan uwanka da kowa a halinka. Na gode da kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. Sunana Mikaela Abubakar, ina mana fatan alkhairi kuma ina fatan na shigo wannan hanya ne don na taimakawa al'ummarmu. Nima ina so a bani haɗin gwiwa. Ba zan daina faɗi ba, shin idan yau ne farkon zuwanka da Allah kai mana subscribe. Na gode, na gode, na gode. Kar ku manta, za na nuna muku hanya ne wanda za ku yi kuɗi, ku sai gida, ku sai mota. Abin da yana nan ba a fara ba, za a fara shi. Ka yi ƙoƙari a fara da kai. Da haka kar ka tsallake darasin da za mu fara shi ranar Monday. Ka yi ƙoƙari a fara da kai. Bi salam.